barkan mu da sake saurara a cikin sabon shirin namu na Mr. Prof TV. A yau shirin namu zai taɓa yadda zaka tura mutum hoto a ta WhatsApp da password. Ba WhatsApp ba, a ko ina zaka iya tura ma wannan hoton da password. Na farko dai kafin mu je ga sun muna so da Allah idan kai bako ne a wannan sabon tasha ta mu, kai mana subscribe sannan kai like kai share ka tura ma yan uwanka abubukananka saboda su masu faru. Wannan darasin namu yana buƙatar wani application mai suna IMG2 PDF. A wannan application din gashi nan a ƙasa baki da green wanda zaka yi Play Store ka rubuta IMG2 PDF ya nuno ma wannan application din. Bayan ka install ni na riga na install har na fara amfani da shi, sai ka danna kan application din. Sai ka jira ya bude. A bayan ya bude ga wata alamar nan plus da baki a ƙasa, sai ka danna plus din. Bayan ka danna plus din ga gallery na ya nuno ma, sai ka danna a kashin gallery. Bayan ka zo gallery za ka jira ya bude gallery. Bayan ya bude ma gallery, za ka jira shi gama sakin. Bayan ka jira shi gama sakin, mu muna son mu tura hoto ɗaya ne kawai. To ga hoton da nan muke son mu tura. Ga hoton nan mai maki sai ka danna down. Bayan ka danna down zai kawo ka ga hoton kamar haka, kai cropping din shi. Bayan ka yi cropping ga wata alamar ja nan a ƙasa. Bayan ka danna alamar ja din zai noma enter PDF details. Za ka rubuta enter file name, sai ka rubuta sunan file din. To ni ina son in rubuta sunan file din Lukman. Bayan nayi to ga password protection din sorry na yi typing error. Ga password protection a ƙasa sai kai cikin. Bayan ka cikin zai baka damar da ka sa password. To password ɗina shine Galadima. Password ɗina shine Galadima. Gashi nan sai ka danna OK. Bayan ka danna OK zai gama processing. Bayan ya gama processing sai ka danne kan hoton. Bayan ka danne shi ga wasu alamomi nan guda uku a sama, sai ka danna su, sai ka yi sharing. Bayan ka yi share ni ina son in tura shi ne a WhatsApp. Gashi nan GB WhatsApp zan tura. To zan sunan wanda nake son cewa bai nuna ba, amma zan yi takin. Sai na yi takin. Gashi nan ya fito, ina tura masa. Gashi nan Lukman PDF sunan file din can a farko. Gashi nan sending message. Za mu tashi bayan ya gama loading message din ya je. To yanzu message din